saboda juna, saboda juna, saboda juna, oh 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 oh, saboda juna, saboda juna, saboda juna, saboda juna, saboda juna, saboda juna, saboda oh oh oh, saboda juna. Duk da cewa ni makauniya ce, amma zuciyata tana faɗa min cewa kai kyakkyawa ne. Batula? Wannan wani irin jahilci ne zaki maru wannan yarinyar? Me hakan? Batula? Ahmad yau ne kake kira Batula? Ba masoyiyarka ba kuma ba matarka ba? To kiran da Batula Reza. Wannan shine ainihin sunana. Kuma yau zan keta muku buhun rashin mutunci kai da ita. Me yasa ba za ki daina bina ba? Saboda ina son ka. Me yasa ba za ki daina sona ba? Saboda kai rayuwata ne. Me yasa ba za ki fita daga rayuwata ba? Saboda an haife ni ne don na so ka. Dan Allah. Ahmad dan Allah ka so ni. Ba za ki samu hakan ba. Za ta mutu. Kuma kai ma za ka mutu. Muddin baka daina soyayya da wannan matsiyaciyar yarinyar ba, saboda bana son ta kuma bana ƙaunarta. Ni kuma ina ƙaunarta. Ita ce wacce nake so. Lalle so makawo ne. Za Ahmad ka rasa wa zaka so sai wannan makauniyar yarinyar, matar da take bi kwararo ana amfani da ita ana biyan ta. Ya kamata bakinki ya san abin da yake furtawa. Jahilci ba hauka bane. Kin ji na faɗa miki. Yaya ka yi haƙuri, kar ka sake marinta, saboda mace ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mai haƙuri shi yake da riba. Zan miki abin da ya fi haka in dai baki fita daga harkata ba. Kuma ina ƙara tabbatar miki da jaddada miki ki fita daga rayuwata. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki, ba na son ganin ki a kusa da ni ko kuma nesa da ni. To ka sani Ahmad, ba zan taɓa daina son ka ba kuma ba zan iya rayuwa da wani in ba kai ba. Kamar yadda na faɗa miki, shi so tsuntsu ne, yana iya canja sheƙa. Kamar yadda nake ƙara tabbatar miki da cewar shi tsuntsu idan yana kan bishiya, idan ya ga wacce tafi dacewa da shi, tashi yake ya koma can. Don haka ni na dawo kan bishiyar da ta dace da ni. Saboda juna. Ba tare da haufi ba, ba tare da cewar ina zargin ki ba. Ina mai ƙara tabbatar miki cewar ba mu dace ba, ba mu dace da juna ba. Ƙaniyar ta dacewa, na ce ƙaniyar ta dacewa. Yanzu kana so ka ce mu har ka manta irin ƙawainiyar da na yi da kai? Na kuɗi ka manta irin suturar da nake siyawa nake baka? Kai, wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na ce na haƙura da ke, domin na samu matar aure. Matar aure? Matar aure ko almajira? Ahmad, ina so ka taimaka min ko da ba za ka aure ni ba, amma ka rabu da wani matsiyaciyar yarinya. Yaya ina so in tafi gida, ka raka na hanya. Kake masoyiyata, za mu je ko? Ahmad, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni a cikin wannan lokacin yarinya. Mu tsaya daga nan ko? Mai kyau, mai yawan ado, da imani mai tsarkakakkiyar zuciya. Kun gan shi nan, ina matuƙar ƙaunar shi, ina fatan ya zamo mijina. Ya yi mini komai, ya bani komai, gashi mai yawan fara'a, mai sa ni dariya idan har ina fushi. Da so zai yi min uzuri,
da so zai ara min dama in bayyana miki sirrin da ke cikin zuciyata. Sabrina, Allah ya yi miki baiwa, Allah ya yi miki zuciya, Allah ya yi miki sura. Ina matuƙar ƙaunarki. Kai ne rayuwata, kai ne komai na. Wannan ita ce gaskiya. Don babu kowa a raina sai kai ɗaya tilo. Don Allah kada ka bari a raba mu. Don Allah kada ka bari a ziga ka. Domin idan babu kai ba zan iya komai a rayuwa ba. Daga ke babu ƙari, sannan babu mai cike gurbinki, sannan kuma babu wanda zai yi min inkari a kanki. Kefa tattabara ce, uwar alkawari. Kai ne mai nuna min hanya, kai ne mai tada ni idan na sare. Ka ratsa min jini da jijiyoyin jikina, ka yi min ginin da ba zai taɓa rushewa ba. Don haka murmushinka ya fi min komai a duniya. Babu tankarki, na riga na tantance. Ganinki a damuwa ba zai bari na samu nutsuwa ba. Saboda juna. Sabrina, idan kika bar ni zan lalace. Damuwata tana ƙaruwa a duk lokacin da ban ji numfashinka ba. Duka sassan jikina suna kaɗuwa, zuciyata tana zautuwa. Ka tausaya min, kar ka sa ni a cikin ɗimuwa. Masoyiyata, idan kika lura kina raina, duk da cewar ɗan adam ajizi ne, amma na yi miki alkawarin rayuwa a kusa da ke ta har abada. Na yarda da kai, kai kaɗai na ba ƙauna. Ba zan bar ka ba, ba zan ƙi ka ba. Ka taho gurina, kai ne jarumina. Ka shayar da ni ruwan ƙauna. Ina ƙaunarki. Hiranmu ba za ta ƙare ba. Zan koma gareji saboda lokacin zuwan oganmu ya kusa, kar ya zo ya tarar bana nan. Shikenan, ni ma bari in je kasuwa na barato abin da zan kai wa mama, na barta a gida. Allah sarki masoyiyata, yau zan hutar da ke ba sai kin je bara ba. An sallame mu je kuɗin aiki na 1000. Kin ga sai mu yi 500 ko in baki? A'a yaya, da ka bar shi. A'a ƙanwata, ba na son haka. Karɓi mana. Saboda juna. Saboda juna. Allah ya sa maka albarka a cikin nemanka. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara maka buɗi. Amin, sun ma'amin. Allah ya miki albarka. To, mu je na ɗan taka miki ko? Saboda juna. Saboda juna. Saboda juna.